M- Mijin antina, labarin mijin antina namiji ne jarumi sannan kuma ɗan namiji ne. Tun a ido ma ba kuma a aikace ba. Za ka gan shi namiji ne dogo wanda idan ya kusanci ya mace zai kai mata yadda take so sannan kuma zai jiyar da ita daɗi. Ito kar dai in kai kudin isa tun a lokacin da yake zuwa gurin yayata, a zuciyata na kan ji cewa ina ma a ce ne yake so, ba yayata ba. Duk sanda na gan shi, na kan ji wani irin abu haka a jikina, na rasa wannan abun menene. Ashe, saɓanni ne kawai jikina yake aikawa na soyayyar shi da yake raina. Amma duk da haka ina kishi, duk da dai ba ni ya ce ina so ba, ina kishi idan na gan shi tare da yayata. Amma duk da haka rayuwarsu ce ta garawa kuma sannan ina ganin yadda yake nuna wa antina soyayya. Yana son ta, ni kuma ina son shi. Amma haka ta Allah ta kasance, yayata bayan an kawo bansu Allah yi mata rasuwa. Nan fa aka fara maganar raɗin cewa a mayar masa da kayansa. A mayar masa da kayansa saboda ita wacce yake so Allah yi mata rasuwa. Jam ɗan mahaifina ya ce to me zai hana tunda akwai ƙanwarta a yi mishi tayi idan yana so to sai in koma madadin antina. Ai fa nan farin ciki ya turnike na a zuciya ina jin ɗaci rabuwa da antina amma kuma shi ɗin nake so ido na gabaki ɗaya ya rufe. Ashe Allah ya yi rabon antina ba ne rabona ne shi. Nan mahaifinmu ya kira shi ya tsaya mishi akan cewa to me zai hana ka koma kan Saudat idan ta yi maka sai a haɗa ku kawai. Din ya so a bar shi a lokacin da aka ce za a yi aure ba wai sai an ɗaga ba. Nan fa ya ce dadi duk abin da kai daidai ne duk abin da ka ce daidai ne ni dai babu abin da zan ce maka sai da in ce maka na gode. Allah ya saka da alheri ita kuma ubangiji Allah ya mata rahama. Nan shi da ina suka ce amen aka bar lokacin aure lokacin da ya so. Kwasan dai ba zan nuna mishi irin ina da zirgin akan cewa ina son shi ba har raina. Sai duk da dai ƙoƙarin dannewa da na akwai waɗanda sai da suka fahimce ni yadda nake sansa. Amma wannan bai dame ni ba, haka yake zuwa jefi da sa'i muna yin fira da shi, amma shi fa gani yake kamar ban cika ya macen da yake so ba, antina ta fi ni komai a jiki. Rustan da aka so za a ɗaura mana aure ko kuma in ce kafin nan za a tafi dina. Na yi shiri, na yi shiga mai kyau ta gani ta faɗa. Bayan na gama shiri na kalli kaina a madubi gaskiya na yi kyau sosai. Na yi kyau sosai na fitina. Amma kuma da na tunuri yayata zuciyata ta karye. Da tuni yayata ita ce da wannan kwalliyan ba ni ba da tuni yayata. Tun da antina ta rasu ban taɓa ganin zallan soyayya. Ban taɓa ganin zallan soyayya a kan idanuwansa ba. Sai ranar da aka fito da ni za mu tafi dina. Nan ya dinga kallo na idansa ya kasa ɗaukewa a kaina. Aukace yarinyar na Saudat ta ma ta cika haka. Abin da yana ta mishi yawo a zuciya har na zo dab da shi turare na da ki hancinsa bai sani ba. Nan abokin shi ya ce haba kadda ka zaƙe da yawa ma na muje moto da na mutum na bai ya kamo hannuna.
na ji kamar in yi kansa gabaki ɗaya jikina ya yi laushi ba ƙarfi a jikina to menene wannan kuma saboda abu ne ba ta samun na ci shi yana gicin bushe a biyu a dillalin na tuwa hayi na gyara sa ko ya zarara cikin jikina haka muka shiga moto ya riƙe hannuna ya ƙi sarki ya tallafo kafaɗa na a jikinsa ta baki ɗaya jikina ya mutu jikina ya mutu ina jikin shi a kwance na kwantar da kaina a kan kafaɗan shi haka direban da ya ja mu zuwa wajen jina ya ce kowa ya fita hannun hannun gishi rushe zuwa yi da haran ya ce da yana gyara ba ni iso in fito ba ni da an goyi da muna cikin moto yana shakar amshin turare na mai daɗi ni ma ina shakar na shi amma ka jo kuma ta har aka so aka ƙasa mana kan moto amarya yake fito ciki na ba ƙarfi da ni nake yi kamar ba zan iya ƙara sawa ba wani irin saƙo ne da zallan sha'awan yayana ya kama ni gabaki ɗaya ciki na da wani yana da ki fushi a biyu a dinga ne na gero hayi na gero hakan nan ya ce baby fito mu tafi na ji kamar wani irin magana ne da ya yi shi a cikin kunne na irin na daɗa wanda masoyi zai gaya wa masoyi ya yi wa haka na fito a hankali ya riƙe hannuna muna tafiya muna tafiya muka isa wurin jinan shi kawai har lokacin ma mamaki ke wai damun haka nake ko kuma kiran da yake mu tare na nisa kallo yuna gita bushe yuna mai bisin balalan ga yana garo akan wannan tarbiyyar aka dora abu shi sa komai na jikin me ke a boye su kansu ranar abokan shi sai sha mamaki duk gari na da suka yi akwai na fulani sosai ga dare ga welcome ga baibai komai ya cika naufa harami ya ɗau harami shi kai shi an kuma ranar da maka koma gida bayan an gama dina gani shi na haka yuna yanzu su bushe a yiwa dina da dina ta kasa yana gyaro abu yana ta yi min yawo a zuciya yana yi min yadda na ji a lokacin da yana ya riƙe hannuna shi ma ashe gogon na ka abin da yake zayyanawa a ran shi kenan yake sakawa ya kasa bacci na ya ɗauki waya rana baby sau da ranar wani abu na ji har ciki na wani abu kamar irin yana mini yawo a cikina dan siyana na yaya nuna gicin gusu da mura zai ƙara yi har yana gyara yadda na faɗi magana ta ƙara taɓa mishi ciki ba shekari aka ɗaura mana aure haba zo ka ga yaya na ya kasa barin inda aka yi ɗaurin auren kawai saboda kallo na da yake yi bayan a gama hotuna da dai sauransu don fa bayan sun tafi ƙara kira na yake baby na yau fi da wuri za a zuwa ɗauki amarya za mu tura hotoci waye waye da sauran na kwani na mishi na kiyu na kici ma jan ala su zai da yi na gyaro ke a ana yin la'asar za mu kawo motar su ɗaukin amarya ko kun shirya fa ba ku shirya fa a sami ke a mota haka ko mai na yayi ma nan fa gabaki da yau kun ya ta ƙara rufe ni sarkawin da yau abin ba a cewa komai yaya na zai aika saƙon firi inda yake so shi ma haka abin ya dinga taɓa mishi zuciya na ba aka zo ana ta shirye shiryen kai amarya na ya fafo kaya da tunanin na wa yaya nuna na da ya yi da faru min hayi na gyarwa ka aka yi sallama da ni daga gidanmu aka kai ni wayo ranar dai kawai ba a cewa komai yaya na ya ci yaya na ta nake labar dama duk soyayya da kake nuna min ita yau haka soyayya ne wani wata kwakwacin za ta yi a ne soyayya ce kawai nake zuba me ke nan fa gaba da na rankin ce gaba yana gidan ya yi abu yana gidan yake so ya yi abin da yake so magana yake min akwai na cikin sigan soyayya cikin shagwaba ki yi haƙuri
doing as I get to say, pig, doing this, me and see out, what do you like? In that day, tay, in that, like, she not. So, my supporting didn't imagine that to why you. Yana so kai ololuwa inda yake so kan ci mace a hankali ka dinga mumbar saboda kana jin sai ka yuna ya ci busla yuna ya ji na jikin ta yuna ya rauna